Alhaji Musa ɗan Adamu ba kai kamar mai cuta ba. Alhaji Musa Adamu MD a gaida kai jarma na jimeta. Alhaji Musa Adamu MD a gaida kai jarma na jimeta. Ta fara sarki mai raba kyauta da ɗeni baiwa da nasibe. Zan wake jarman jimai ta shago Alhaji Musa ne gulbe. Abin yabawa kun al'umma gashi matashi ba aibi. Ya bi iyaye nai sau da kafa ba za ya kare ofi ba. Alhaji Musa Adamu, Alhaji Musa bawan Allah, ɗagun Fatima ba shi da matsala, ɗan Adamu ko ba shi baɗala, ka riƙe Allah manzan Allah, Musa ba ka fashin sallah, shi yasa ka zamo in garma cikin mutane ba wai ba. Alhaji Musa Adamu MD a gaida kai jarma na jimeta. Gagar gasa jirgin nasara uban matasa ne kuma kai jarman jimai ta dai sha kundum Alhaji ba ka jijin kai mai albarka plastic ka zama tauraro ne kai girgije inuwar al'umma ba kai kamar mai shirme ba. Alhaji Musa Adamu, ku gafara ga turan giwa jarman jimai ta mai talakawa. Alhaji Musa baban kowa, farin wata sha kallon kowa, baka da gashi baka da ruwa. Alhaji Musa ɗan Adamu ba kai kamar mai cuta ba. Alhaji Musa Adamu MD a gaida kai jarma na jimeta. Gamba salamun baya salamun jarman jimai ta gaba kake haske gaban ka haske baya Musa a soka ko an ƙi gashin fiɗa gidan alfarma babanmu mai rabon aiki garkuwa ko ke tare yaƙi fagen karo ba wasa ba. Alhaji Musa Adamu MD, Alhaji Musa ne jigona jarman jimai ta kayo suna ubangida na baka yana kana kulawa kai da amana angon ummi farin gwarzona abika alkairi ne Musa halinka ba na mugunta ba. Alhaji Musa Adamu MD a gaida kai jarma na jimeta. Musa kuke jan mizani fage na aikin alkairi jarman jimai ta abun nunawa gwanin muka zama annuri girgije kuke zub da ruwa a sha a wanke dushari shi yasa ka zamo in garma cikin mutane ba wai ba. Kuban kiɗa na taken Musa ɗan Adamu dan yayo nisa gagar gasar mai gasa jarman jimai ta masu matasa ubangida na Alhaji Musa ya haƙuri shi ne gadon ka ba kai yi gadon shirme ba. Alhaji Musa gagar koyo muna yaba ma mai girma kashi ake in ka zo taro kana cikin manya kai ma maza da mata na mata fi Musa baka bambar ma halin ka halin ayyo koyi sanda Musa dan baiwa. Alhaji Musa angon ummi, Musa mai kyakkyawar niyya kana da isasshiyar tarbiyya karo da kai to sai ya yi shirya. Alhaji Musa angon ummi jarman jimai ta ba wasa ba. Alhaji Musa ɗan Adamu ba kai kamar mai cuta ba.